iyali ku ne munafukai ko ku ne masu ɗaukar rikodin kuturawa ne to me iyali bari ka jin gaya maka wani abu. Ni nan da kake gani ko duk wani mutum a rayuwar duniya bari ka jin gaya ma musamman munafiki uwatar nake ci. Uwatar ka san uwatar to ka fita a ido na wallahi. Na rantse ma da girman Allah ka fita a ido na gindin baban ka zanci wallahi. Ni bari ka jin gaya maka wani abu. Kai kenan ko da duk wani wanda ka san mai gidanka ne ma ka gaya mai zan iya cin gutsun uwar kuma in ka ce za ka raina mun hankali. Dankin tun uwarka daga kai har mazajen. Ka gane ko abinda nake so da kai kun je kun yi munafunci ko kun je kun ɗauki audio na kun tura na zai sarkin waka ko saboda ya ce ya ga abin da nake ga kaza ana tare dan me cin uwarka duk wani abu bari ka jin gaya ma wani abu duk wani audio da kuke yi da wani waye duk wanda ya turo min duka munafukan ina tura mu saboda ku ci gaba da yadawa. Ni al'atuwar ni na faɗa ba yi min adalci ba ko a'a ni na zalunce ku. Kai dan gutsun uwarka haka isa ka zo kana raina min hankali. Who are you? Barka jin gaya ma duk duniya ba wanda nake tsoro in ba Allah da ya halice ni ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban kowa. Annabi shine gata na, Allah shine gata na, annabi ne gata na. Saboda haka bari ka jin gaya ma ba uban da nake tsoro dan gutsun uwarka duk wanda zaka tura wannan recording din ka ce ni na yi shi kuma zan tura sarkin wakan ba ma sai ka tura masa ba dan Allah kar ka tura in na tura ma yanzu shi ma zan mai forwarding. Ka gane ko zan nan sai ma zan tura masa duka zan yi forwarding din duk maganganun nan tura mai dan gutsun uwarka dan kutumar uba shegu maciya amana. Mun je mun yi magana da mutum personally issues ne ba ku san kansa ba ku san yayansa ba saboda munafunci yana cin da fitina da gaba da kuke son ku ci gaba da wanzarwa a cikin al'umma. Ran nan kayi wani abu fa bai min daɗi ba dama ina so ka zo gabar da zan cikin uwarka ne. Yarinya ta zo ta muku aiki ta yi aiki a location ka zo a airport kana ɗaukan naira 1000 kana bata kana cewa wai gashi ta kama gaban ka san wace ce ita ka san darajar da Allah ya wa dan adam kuwa ka san darajar da Allah ya wa bawa kuwa a gaban mutane ka zo dan ka tsinka ta dan me ba za ka ja ta gefe ka ce mata ga kuɗi da Allah ki hakuri ki waye ba amma dan gutsun uwarka zuwa kai cikin mutane kana mata wani wai ga wannan sai ki nemi a ya sauki ware ku ka san darajar da Allah ya wa dan adam kuwa ba ni aka yi wa abun ba amma raina ya ɓaci bari ka jin gaya ma saboda a gaba na kai ita kanta yarinyar rikicewa ta yi a gurin har take nuna maka ma ka bashi tana da kuɗin mota dan gutsun uwarku. Ni bari ka jin gaya ba uban da nake tsoro ba kuma wanda ya isa ya in ji tsoronsa duk duniya Allah nake tsoro da manzon Allah. Su ne duk wanda ya kama su ba zai asara ba zai kuma tabe ba wallahi.